Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, kamar yadda wannan channel ɗin ta yi fice wajen kawo muku shiri da labarai da kuma fina-finai waɗanda suke masu dogon zango, a yanzu haka tabbas muna ɗauke da shirin labari na. Domin ganin yadda ta kaya sai ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin mai ɗimbin albarka mai suna Hausa Movies TV. Domin jin yadda za ta kaya a cikin shirin. Tabbas hatsaniya ta sake barkewa tsakanin Presido da Abba Galadima. To amma sai dai fa mai sauraro har yanzu dai akwai sauran kallo a gabanka. Kafin mu shiga cikin shirin dai ka daure ka danna subscribing kana, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu. Tabbas mai martaba ya sa ta ƙarfi a karɓo ɗan Abba Galadima domin ya ga tabbas idan ya biya ta shi ba za a karɓo Sarki Ahmad ba. Kuma sannan duk duniya a yanzu haka ba abin da ya fi so kamar ya ga an kawo wannan yarin garin gabas. Saboda yana son yaron ya tashi da izza na 'ya'yan sarakuna, sannan ya tashi a cikin 'yan uwa. Ya san kowa da kowa kafin ya yi wayen da 'yan uwan mahaifiyarsa kaɗai zai sani. Saboda mai martaba yana buƙatarsa. Baya so ya ga mulki idan ya kubuce daga hannun Abba Galadima ya tafi hannun waɗancan ɓangaren. So yake a ce har bayan ransa har jikokin ni da jikokai a dinga yin sarauta a iya gidansu. Shi yasa ma yake ta roƙon Allah ya bashi ɗa namiji, amma sai dai ka san rayuwa kana naka Allah yana nasa. Allah ya basa mata ɗaɗɗe har 3 bai basa namiji ba, magaji wanda ko bayan rai zai iya hawa karagar mulki. A yanzu haka Abba Galadima bayan ransa ya ɓaci, ya tashar da hankali tsakaninsa da wato Aliyu Presido domin ya tabbatar mai da cewa shi ma fa ya iya wannan rashin mutuncin. Saboda abubuwan da yake mai tamkar wani zolaya ne, da kuma kiran Sumayya ta zo ya ganta ya tabbatar da ita ce, sannan kuma an ƙwace mai ita. Daman ta ciki na ciki tsakaninsu ba za a taɓa son juna ba. Domin Sumayya dama ta aura raba gardama ne da niyan mahaifiyarta da ta ce Allah ne ya turo sa. Shi ne ma alkhairin. To amma sai dai ita daman san da ta yi wa Presido ba lalle ya gogo a cikin ranta ba. Domin tun da take ba ta taɓa son wani ɗa namiji ba kamar Presido. Duk da yana wulaƙanta ta wani sa'in, sai ta fahimci cewa ai wulaƙancin so ne. To daga ƙarshe dai daman an ce duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Sannan rabon kwaɗo ko ya yi sama sai ya sauko. A yanzu haka Presido shi ke da win, domin shi ne wato yanzu mamallakin Sumayya, bayan shi raba gardama an umarce sa ya sake ta. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu, sai dai muna mai roƙonku da ku biyo mu nan ba da jimawa ba a cikin channel mai ɗimbin albarka don jin yacce za ta kaya cikin shirin labari na mai dogon zango. Kana muna mai ƙara tunatar da ku da wasu sababbin shirye-shiryenmu da za mu fara mu dinga shigo muku da shi cikin wannan channel ɗin mai ɗimbin albarka. Ku dai ku danna subscribe ku kasance da mu a koda yaushe da zaran mun yi aikace-aikacenmu su dinga zuwa muku kai tsaye ga cikin wayanku. Bissalam.